abun duba. Mai girman kure nazari manzan Allah abun duba. Allah ni kai na sa farkon baitin nan wanda zan rairo. Ya rabu ka ban basira in wake mai daɗin sauraro. Shugaba a duniya har kiyama wanda nake ta hankoro. Allah ka karfafe na a cikin baitocin nan da zan zuba. Ya rabu dubu na salati wanda ba za a gano ba. Kai yi wa annabin farko wanda ya zo ba a gane wane ba. Sa'ali har sabansa ya Allah ban ware ko ɗai ba. Da dukkanin masoya manzan Allah sayyidul umma. Mai girman kure nazari manzan Allah abun duba. Fara'in gaida sayyada wacce ta zo ba a gane wace ba. Ummala Sanainu wal Husain mai girman da ba a kwatanto ba. Mata a gurin Imam Ali mai karfin da ba za ya lasu ba. Allah tsira aminci da dawa Ali da na Faduma. Kure nazari. Assalamu alaika annabin farko wanda ya zo a ƙarshe. Dattijan arziki ina so in ganka ko da yaushe. Yarda da ni ka ƙara mun karko kar da amun nukushe. Ya zam duk sanda zan yi baitin ba za ci ni gyara ba. Mai girman kure nazari manzan Allah abun duba. Ita ka lafiya mai gidan aka wani uban gidan bayi. Kai ne wanda hankalin bayi ya karkata gunka na ji. Shakundum nake nufi wanda ilahu ya baiwa ayoyi. Mai girma ka cika ka isa Allah bai maka tamka ba. Kure nazari. Ya awwali kalki dukkan annaba Adamu bai kasance ba. Kuma sannan sai ka zo a ƙarshe Allah bai ma iyaka ba. Kome ka aikata ba zai ce dan me ka yi shi ba. Domin ya san abin da ya yi kai bai yi ka kamar mutane ba. Mai girman kure nazari manzan Allah abun duba. Wata rana in ina zaune in na tuno girman makamanka. Sai in ji ina nishadi ba wani wanda yake samanka. Sai dai Allah buwayi wanda ya kago taguwarka. Shi ne ya yi ma mukamin da ba a yi mai iyaka ba. Yana daga girman ka yace ba za ka taba laifi ba. Kuma ko ka aikata suna ne ba za ce mai laifi ba. Ai baka yi ba ba za ka yi ba. Allah ma bai kadarta ba. Lallai kai na daban ne kana da ɗabi'u ba munana ba. Mai girman kure nazari manzan Allah abun duba. Ba wani mai girma da aka bai Qur'ani in ba kai ba. Kuma ba wani mai girma da zai ceto in ba gwani na ba. Allah ma kai yake duba bayan kai bai duba kowa ba. Yake maka manya-manyan baitoci ba 'yan ƙananu ba. Annabi ka haɗu haɗewar da ba za a yi mata suna ba. Akai maka kyan sufa har gani ta baya kake ba wai ne ba. Subgatin lahiri ni na Allah ya mai kyawun gure duba. Ya ashkala anjala annabin kyawawa kai nake jazaba. Mai girman kure nazari manzan Allah abun duba. Annabi tun kana shekara biyu kake hira da zaki. Bayan an kasa korarsa sanda ka zo ka ba su mamaki. Raƙumi ma ya yi gardama lokacin da ya ɗauki mataki. Da ka zo sai ka sasanta sa ai daga nan bai ƙara hauka ba. Ku duba kudadin nacinsa baya hawa jikin ma'aikina. Amma duk wani mai girma ko mai tsaronsa wanda zai nuna. Kudarsa ya nuna masa kaskancinsa ya haushi ya zauna. Kuma in banda kashi da fitsari ba zai masa komai ba. Mai girman kure nazari manzan Allah abun duba. Ya mai taja kai da mataji ba wai dan kazanta ba. Ya mai asuwakin goge baki sannu dan baba. Ya wanda girman sa ban taba ji an yi masa geji ba. Ya nurallahi nur
khairul khalqillahi almujtaba. Yana daga girman sagawa an binne ta ya tashi ta, ya yi mata tambayoyi ta ba shi amsa kuma da bakinta, ya ba ta kalmomin da za ta faɗa ita ma ta rabauta. Wai matowa zai yi wannan in dai ba annabi na ba. Mai girman kure nazari manzon Allah abun duba. Shi ne ya take san mai ɗai har guda bakwai, ya ce fadar ilahu daga shi sai takalmansa ne kawai, kuma ya zance da Allah ba wanda ya gaban da shi kadai. Kai dai Allah ya baiwa girma bayan kai ba baiwa kowa ba. Kure nazari annabawa an turo su kowanne da irin makamansa, sannan kowanne annabi in ya zo zai kira yankinsa. Shi kuma sarkin Muhammadu da ya zo ya cika aikinsa, ya shirya duniyar ga bayan ai ba san da Allah ba. Mai girman kure nazari manzon Allah abun duba. Mai zance da dutse da bishiya mai maganin abun haushi, ai alfarmarsa ce ma'aikin Allah aka ba mu numfashi. Allah ya yi mu da sufa wacce take nuni da sunan shi, me mun ha'un je ka duba sunan babu yayi ba. Kai ne wanda rabu ya da sunanka da nasa maulana, yake maka soyayyar da babu misalin ta a bakina, sannan ya yi maka albishir da duk mai sanka yana a aljanna. Ya annabu mai isa da kasaita ba zan maka tamka ba. Mai girman kure nazari manzon Allah abun duba. Mafi yardar mutane ba zargi a cikin halayenka, mai taushin zuciya wanda ilahu ya shi wa albarka. Ka fi kowa tawadu ka yarda da ni ma na rabe ka, matukar ina da kai Allah ba zai mun azaba ba. Da zarar ka fito annabin Allah dole a tsugunna ma, a yi maka ladabi da biyayya annabu babu mai jama. Nishadin kauni kai ne wanda ilahu ya baiwa da girma, kai yanda kake so da mu manzan Allah mu muna tuba. Mai girman kure nazari manzon Allah abun duba. Shi ne wanda in ya kira annabu dole a yi amsawa, rannan ma ya yi sallama sai labulaye suka amsawa. Wata rana ya kira wata sanda ya zo sai ya yi tsagewa, annabi yanda kake tunani ya wuce nan ba za ka samai ba. Mai girman kure nazari manzan Allah gwanin baiwa, daga kai wayi yake zuwa sannan annabi kai ake bawa. Mai girman kulla kai wani girman ma ai sai yaran tsaiwa, za a gane kai daban rabu yayi ka baka kamar halittu ba. Mai girman kure nazari manzon Allah abun duba. Mai tafiya girgije yanayi mai rumfa annabin gata, shine mai kau da kai a duk lokacin da kai mai wauta. Mai tafiya a sanna sannu annabi kai ka cancanta, da in maka baitocin da za ka saka ne a sawun gaba. Annabi dogatar ta gofa in ya zo ba zai tsugunna ba, sannan doguwar ma idan ya zo ba za ta yi masa tsayi ba. Duk da yake bai tsayi ba sannan shi bai gajarce ba, wai ya yake nema aikin Allah dan ni ba sani na yi ba. Mai girman kure nazari manzon Allah abun duba. Allah ya ce mukamin ka sai ran tsaiwa za a nuna shi, ranar da ake ta kai shi ko annabi na nan kan bura ƙarshe. Ya sha sutura ado kwalliya ranar ba wanda ya kai shi, ranar sa ce ma aikin Allah ba ta waninsa ba. Ya mai arziki uban
tsiyata ka kure tunanina, duwatsu marmari suke su zamo gwalwai dan ka amfana. Itace kai rike dawo takobin sara kan arna, kaɗan a isar ka sarki kai yawo a cikin saman iska. Mai girman kure nazari manzon Allah abun duba. Ya kofar saduwa da Allah annabu mai kinsa watsatse, ya mai karfin da ke tarwatsa dutse nan take ya watse. Ta ƙauye lahi in ka taho kafurai ko dole saratse, ba a yin gaba da kai ya wanda bai fargaba. Yara mata lilahiya mai ƙur'ani saukake, ya mai tsarkin zuciya annabi ne kai zanyiwa take. In ce zauna lafiya wanda jikinsa yake ta yin haske, Allah ne ke tajalli jikinsa tunani bai tunano ba. Mai girman kure nazari manzon Allah abun duba. A ƙarshe dai salati nake so a daɗawa abun suna, Allahumma salli wa sallim ya Allah ala habibina sayyidil arabi wala jami'u wanda ya sara kan harna, sa'ali har sahabbansa har da waliyai asasi ya raba. Ya Rasulullahi yarda da ni son kowa duk da ban kai ba, ka raba ni da aikin da ya kasance ba domin ka ne zamba, har ma ka kira ni birnin ka ina zo ba za na dawo ba. Annabi kai mun wannan ba dan ni ba dan su Zainaba. Mai girman kure nazari manzon Allah abun duba. Dan annabi karɓi baitukan nan da nake ba dan halina ba, ka ƙaran shauƙi da soyayya wacce ba za a risken ba, ka raba ni da gashi da hasada dariya kar in yi kwaɓa, ya zam duk baitukan da zan kai zanwa ba dai waninka ba. Ya annabi sanni dan babba, ya mai kyabun kure duba, ya wanda ilawu ke duba, mai suna ba kala ɗaya ba, mai sakaiwa da kawuwa har yau ba san irin ka ba. Girman kure nazari abun duba. Mai girman kure nazari manzon Allah abun